Alladina zai sarkin waka ya wallafa a shafinsa cewa kamar haka, my only one di jangala, ƙarya kuke ko da fada a tsakanina da mace, to babu a tsakanina ni da DJ. Ta kun ji halci magana, ku ji tsoron Allah, azumi ake. Abinda na ce kawai in ka bayar kakka ɗau hutu, don Allah kakka bari a ɗau hutu. In kuma ka ɗauka ko an ɗauka, ka bar shi a waya, ka dinga gani ka ji daɗi. In ka tara abinda za ka bayar duka ka ɗau hoto ka ce wa mutane zan raba wannan abun, haka ya fi sauƙi. Amma wanda za ka ba ka ɗauke shi ka ɗauko shi ka ɗora a social media, wannan ne na ce maka kakkai. Saboda bai kamata ba ne ba kwata-kwata ka ɗauka ka sa ranka ce wannan baba ta ce za aka ba sadaka aka ɗauke ta a hoto. To bude ido kawai ka ce na shiga social media kawai sai na ga hoton baba ta miƙa hannu biyu za a ba ta shinkafa, ya za ka ji a ranka? To Allah ba zai ji daɗi ba, mu ma ba za mu taɓa jin daɗin wannan tunan asirin ba. Dan na subscribe domin samun wasu ke da shi da namu inda.